za a iya hana musulmi wa'annan abubuwa za a iya hana meye matsayin musulmi dangane da littafin Allah da sunnar manzo Allah da wannan shari'ar musulunci duk jini ne na son shari'a ba haka bane har kirista har shugaban kasa har mutum kowa yana son shari'a mun gane ko Najeriya ba ta da constitution tana da shi ne ce ba shari'a ba final duk komai an yarda da shari'a kai dai wannan shari'a karkace musulunci ko manzon Allah shine ne customary da ce British law duk abin da zaka fada an yarda har na magusanci har na gargajiya kai dai wannan sunan nake karkace shari'ar Allah karkace shari'ar musulunci karkace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyakacin abin da ba sa kauna su kenan shi ke kirgita to ya ko za su wannan suna musulunci din nan amana ne akan wuyan dukkan musulmi duk inda yake duk kujerar da kake kai duk kasuwancin da kake da shi duk iliminka duk jama'arka wallahi tallahi wannan suna amana ce kaunar manzon Allah da ya shi da nanata shi da kare shi amana in kai sakaci a ciki wallahi tallahi kaje ka hadu da Allah kai asara duk kujerar da kake zaune a kai duk mulkin da za a baka duk dukiyar da za a baka duk wannan musulunci da kake gani sanadi wannan musulunci shine annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki ba mataimaki shugaban kasa ba ataitani min al-mulki yace duk wani shugaban kasar duniyar nan annabi Yusuf ya fi shi kyau ba wannan ba da annabi Yusuf da shugaban kasar duniya shugabannin duniya duka annabi Yusuf ya fi su kyau ya fi su ilimi ko ga annabci ga manzanci yace rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith Allah ka bani mulki kuma ka bani ilimi annabi ne manzo ga kuma fassarar mafarki fatir as-samawati wal ard kai ne mahalicin samai da kasa anta waliyyi fid dunya wal akhirah kai ne majibincin al'amarina kai ne masoyina yanka ni za su yi ɗaya za su yi da nama na jin daɗi zai yi wahala zai yi kai kaɗai nake kauna kai ne masoyina kai ne majibincin al'amarina amana kenan da ke kan dukkan wuyar dukkan musulmi tawaffani musliman wannan musulunci da kake ja baya don an dora ka kan mutane wannan musulunci da kake kushewa don ka samu kuɗi wannan musulunci da kake takewa don kana bukatar kaza annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman bayan an gama mulki an ji daɗi an zauna ina ne Abuja ko Lagos ko Ghana ko Saudiya ko menene karshen mulki kakab baki ɗaya ina za a dawo sai mutum ya fadi ya mutu kana faduwa kana mutuwa shikenan sun gama da kai ba su bukatar ka yanzu ka gama musu aiki a tattaro a kai ku kai mu mutane su yi mai shari'a musulunci ashe da kake yi ku kai ma mutanensa ku kai shi kaza ku kai shi waje kaza in Hadija ne in Gumel ne in Kano ne in Adamawa ne in Gombe ne ko mene ku kai shi ku kai shi mun gama da shi ku je su yi mishi shari'a musulunci a lokacin kuma ba zai iya ce a zai baya so shari'a musulunci ba a je a wanke shi a shari'a musulunci ba kai ce ba a kama ma ruwa a gama da lallo a kama ma ruwa a yi ma alwala sa'annan a je a tsaya a yi ma sallah sa'annan a je a saddi shari'a musulunci ba shi ƙarya kake yi kowane ne kai suke ce ke muku a lokacin kana da daman wasanni ne da ka je gidan gaskiya ba hausa yace ya riga mu gidan gaskiya ashe mutum na mutuwa ya koma gidan gaskiya ke za a maka shari'ar musulunci sa'annan aka sa ka kabari wannan abubuwan da ake so ba a so ka faɗi sunan su Allah da ya halice ka manzon da aka aiko maka addinin musulunci su ne farko abin da za a tambaye kamar rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka ba haka bane yace tawaffani musliman ka kashe ni ina musulmi wannan musuluncin da suke gudu don sun samu shinkafa da taliya sun samu menene burodi sun samu naman kaza sun samu menene da menene sun dauki addinin sun sayar su ci shinkafar su da taliya wannan musuluncin da kake gudu don ka samu kudi yace tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin sa'annan kuma ka sa ni cikin bayan ka na gari duk inda kake ko inda kike namiji ne ko mace kana da kuɗi ba ka da kuɗi kana da abin da za ka ci ba ka da abin da za ka ci wallahi tallahi abubuwa guda uku din nan amana ne akan wuyanka Allah da ya halice ka annabin da aka aiko maka addinin musulunci da ya sa ka zama wani abu
in kai sakaci da su don ka samu wani abu ko don ka dawwama don ko don kai wani abu wallahi tallahi kai ƙarya. In ba ka so a zage ka ne ko a zarge ka ko a bata maka to dama ka bata lokaci ka ma duk kowa rashin hankali ka ma duk kowa bauta. Annabi Musa Allah wadda sarki shi la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajih. Malamai suka ce Karuna ne tare da su Annabi Musa suke ce ne kawo zakka kawo kudi ayi masallaci kawo kudin ka ayi addinin musulunci yace wannan abin ya ishe shi yana son su bata da Annabi Musa sai je hada baki da karuwa yace me kike so nawa kike so cek kike so na Ingila ko Ghana duk abin da yake so ki fada za a baki abin da ake so ki baka suna Annabi Musa aka shirya da ita ta karbi kwangilan ta biya aka biya ta Annabi Musa ya tashi yana wa'azi sai da wuri ya zafi sai ta daga hannu ta ce Musa kace wanda ya zina kaza kaza yace haka shari'a take yace ko da kai ne yace tace to me kake fada kai kaza kai kaza kai in kai ne sai kai rinda in kai ne sai ka ce kaza in kai ne Annabi Musa ya natsu linki ya tsaya sai ya koma ga Allah. Duk sa'an da sabubba suka kare maka akwai musabbibul asbab wanda yake yin abu babu sababi duk sababi sai ta yi da kare amma Allah da ke yin sababi shi yana nan baya kare sai koma ga Allah ce na gama ki da sarkin da ya kaza kaza ya kawo kalmomi da suka razana ta ki fadi gaskiya sai ta ce kaza kaza sai malamai suka ce Annabi Musa daga nan sai ya roki Allah ya ce ya Allah as'aluka alla yuqala fiyya ma laysa fiyya wa qala Allah ta'ala ana lam af'al li nafsi lidhalika fa kayfa af'aluhu lak yace ya Allah ina roƙonka daga yau kada a kara zargina da abin da ba kar a bata min sunan kar a sai Allah ce ni bai yi maka kaina haka ba kai yaya za a yi maka ga yahuda sun ce wa qalat yahudiyyatullahi maghlula qudat aydihim wa qala malaikatu banatullahi ba abin da su faɗa ba wai suka ce a annabi haya ne roki Allah ya ce Allah madauki sarki ina roƙonka ka kare ni ka bani darajar da wani ba zai zarge ni ba sai Allah ya faɗa masa wannan magana mun gane ku in da ba abin da kake gudu kenan kar ka bata lokaci ka wannan ba abin da za a samu ba in kuma kana neman zaman lafiya ne da lalama duk inda ka kai da sanyi da neman zaman lafiya ba za ka taba kai tafawa ba ne ba ko me suka yi mishi zuwa sa kashe shi duk inda ka kai da kishin kasa da kasar da wane ne ba kai sa Ahmadu Bello ba sun bar shi a Sokoto ina suka yi duk inda kai ba kai Murtala ba ya suka yi baki ɗayan abin da suke nema gare ko kamar addinin walan tarda an kan yahudu wala nasara hatta ba wai shari'a ce da duk shari'a ne kawo shari'a musulunci baki daya ka cire musulunci ku ce na turawa ne ka ce na kaza ne za su shigo amma muslim al-islam ar-rasulu ko ka ce littafin Allah shine abin da ba sa so kai kuma kashin bayan kenan ba za ka iya rayuwa ba sai da wannan in ba haka ba ka je me za ka faɗa ma Allah babu yasa sai da su sa su inowa su huta wannan abin ba zai taba yiwuwa ba zai taba yiwuwa ba amana ce wannan kalma al-islam musulunci din nan manzon Allah ya fi kowa daraja a haka yake ta yawon ya da addinin musulunci nan ba hutawa ba cin ruwa ba menene cikin wahalhalu to sai mutum ka zo don can sisi ka je ka bi ka kana wasa da imani ka je kana wasa da addini wai saboda ka dawoma duniya ko akan mulki dai in kai shekara na wata rana za ka sauka kuma za ka dawo kuma cikin jama'a to yaya kenan za a yi yasa wannan addinin musulunci amana duk abin da za su yi su je su dawo shari'a ne da ikon Allah shari'a ta tabbata ba yadda za a yi abin da ya saura shine ba wai dan Kirista ko Yahuda ko Tura ba a'a ba suna bin su kai da shari'a za ta yi aiki akan kai da bin in ta ruje kai ne sababi in ta yi daidai kai ne sababi abin da yake wajibi akan dukkan musulmi baki daya kowa ya jajirce ya tsaya ya kare addinin musulunci shari'ar ta tabbata dama shari'ar tabbata take tana nan kai ne kai sakaci da ita amma tana nan ba wani abin da ya jikta ba ta abin da ya zo duk sabanin shari'a ana ce da shi al-ma'dum shar'an ma'dum hukman abin da yake babu shi a shari'ance a banza yake a wuce yake a lalace yake kuma duk wanda ya mika musu wuya wallahi ka sa ido kana kallo wata rana su za su kashe shi duk yadda kai ka wulakanta addinin ka kai sakaci sai Allah ya nuna maka iyakacin ka matsayin ka ya nuna maka waɗannan da kake mara ma baya je ka kuma yana cikin nawaqidul islam guda 10 wanda yayi kaza
ya kafirce, wanda ya kaza ya kafirce, wanda ya fifita wani addini kan addinin manzon Allah, wanda ya so ya ga addinin manzon Allah ya safa da kasa wani addini duk suka ce kuma in mutum ya bar musulunci ya ridda. Kowa ya san kalma la ilaha illa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, da ita kowa ke shiga musulunci, ita ce mabudin shiga musulunci. Bayan ka shiga musulunci sai kai wani abin da ka fita kai ridda ka fita cikin musulunci, da za ka faɗi wannan kalma miliyan ba za ka koma cikin musulunci. Ta hanyar da ka fita nan za ka dawo, wannan kalma ba za ta saka ka musulunci ba a wannan lokacin, ta yi aiki ta wannan lokacin ta gama, da ita ka shiga sai ka je kai wani tabargazar da ka fita musulunci. Da za ka yi zamana tun dare ka waye tun dare har ga gari waye kana la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu, ba za ka kuma cikin musulunci. Wannan hanyar da ka fita ta ciki sai ka biyo wannan hanyar ka sake dawo. Yasa kowa zai yaudare ka ce a yi to shikenan azarbabe ne je kai kalma ka zauna tun dare kana kalma ashhadu an la ilaha illallah ashhadu su ba ka salatin menene kai ba salatin annabi, duk salatin da za ka yi wallahi tallahi matakan ka take addinin shari'a manzon Allah, duk salatin duniyar nan kai baya amfana maka komai. Mun gane sakon darul hadis kenan a takaice zuwa kowane ne. Wannan tsari fa ba zai rubuce dan Kirista ba sa so ko Yahudawa ba, tunda aka ba sa so, tunda manzon Allah ya zo ba sa kauna ko ba su taba cewa suna so ba. Ina ake samun wahala ku da waɗanda shari'ar za ta yi aiki a kansu, waɗanda suka fito suka jajirce suka nuna kansu, ka mara musu baya, ka yi musu addu'a, ka ba da goyon baya, duk abin da zai wargazar da wannan shiri kada ka yi, kuma ka fito fili ka tsaya tsayin naka ku nuna cewa addinin nan da gaske ake yi. Muna tsayawa a banza a wufi a siyasa mu kashe kuɗi, mu je mu ɗebo daga Ingila mu canza a yi kamfe a kashe kuɗi, mu ne Kaduna, mu ne Abuja, mu ne Kano, mu ne Lagos, mu ne Ingila, duk inda za a je a kulla to a ga kuma kun fito kuna fadar kalmomin da ke tabbatar da cewa ashe ba fagen siyasa kaɗai kuke da jarumtaka ba, a fagen addini kuna da jarumta, tunda su ma suna fitowa suna nuna jarumtarsu a cikin addininsu. A ga kowane ɗan siyasa ya fito, ɗan kowane sarki ya fito, hamshakan 'yan kasuwa sun fito, ba faɗa za ku zage su ba, a'a kalmomi za ku nuna musu ba kun yi shiru ne addinin nan ko kan shi da gaske kuke yin sa. Shi yasa duk wanda yake wani abu duk wanda daga yasa za ku yasa ba za ku taba yarda ba. In ba haka ba in kun je me za ku faɗa ma Allah, yaya za ku yi da annabi da Allah wannan addini ne ba ku daraja, yaya za ku yi? Ka zauna kana tara dukiyarka, ka zauna rana dai Allah zai aukuta ta kuna, Allah dai zai kawo fitina kana tafiya ba ka san ba ka goyon bayan shari'a, kana goyon bayan Allah ba sani bai su buje ka su kashe akan me kenan ka mutu. Ka mutu munafiki kenan. Innal munafiqina fi darki asfali min an-nar. Yasa da'iman ka zama kasiri addinin nan shine kashin bayan ka, shine jari, shine koman, shine jarinka, shine tushen dukiyarka, shine koman ka. Ba abin da ya fi shi a wajenka. Sai saura kuma waɗanda musulmai da suke aiki da shari'a musulunci su rinka waye wa mutane kai. Kun fahimci kuskure, kun fahimci an ce shari'a addinin musulunci shine kowane musulmi ya kashe kowane kafiri. Ƙarya ne, manzo Allah ce dabba ma kar a takura mata, dabba ma kar a yi mata kaza, balle musulmi. Ba inda shari'a ta ce a kakkashe kafirai, ba inda shari'a ta ce a yi azalince su, ba inda shari'a ta ce da aka kafa shari'an zafara a yi kashe-kashe, an zubar da jini, sun yi zanga-zanga, ba a yi rashin mutuncin da basu yi ba a zagin da basu yi ma gwamnan zamfara ba. To Allah ya sa aka ce musu ko me suke kar a tanka musu. Da wannan abin da ya faru Kaduna in zamfara ake sai faru ne su shi kenan an juya al'amarin kenan an samu hujja suka ci karansu ba mafaka ba wanda ya ce musu komai. To wannan ya kone su suka zo suna son su tada hankalin mutane a Kano. In aka tada hankali a zo shi kenan da an ce za a yi zanga-zanga duk tafawa za su aiko su da bindigogi duk baka take kowa ya harba a Kano ya ci riba. Ba shi da kowa a cikin Kano ba addinin su ɗaya ba shi da dangi ba shi da kowa, duk wanda ya harbe shi ya ci riba. Shi yasa manyan da ke cikin sojoji su yi hankali. Wani yaro ya zo ya ce za shi aikin soja, muka je ka duk abin da za su yi maka katabawa ne suke wahal da su, ba sa son musulmai su yawa ciki, sai suna yi musu dabara. In ya je ya shiga soja sai a ce to za a je a yi masa training, a sa ya yi gudu, a yi masa azaba har ya gaji ya gudu ya dawo gida. A ce bude bakin sa baka tafi, ya ce bude bakin ka to ba mai kaki a ciki tilas kai kai, ya ce ka bude ba abin da ba sa yi. In ka gaji ka dawo, kana dawowa a bakin kofa akwai katafawa 20,000 za ba su ka shiga ya je shi. Kai kuma an fitar da saboda a hankali ana fitar da su, wa'annan suna yawa.
manya-manyan sojoji ina suke da tsofaffin da suke nan da waɗanda suke ciki yanzu me wace dabara suke yi ba lalle bane sai an tofa mutum yawo baki ba lalle bane sai an bar yayi gudu har kuma ya fitar rasa a'a sai a dauko waɗanda za su ba su training wanda ya dace daidai sai ga su ma sun yawa a ciki da yake nan da Allah ya kiyaye da an ce zanga-zanga sai a nemi ƴaƴan Kano a ce ga bindiga ku je ku kare Kano zai harbi wani ina amma an dauko arni an dauko kuma an shekiyanci ne kawai kuma ba wai kiristan da a'a wannan arnan da ke cikin arewa sun ne wannan akwai yarbawa ai musulmai kaga suna kashe su ba sa kashe su ko yana da tarbiyya ko rawani yayi ba su suke nema ba har yarbawa ai akwai kirista ko musulmai suna tashi hankali suna kai har abada ba su ne dai waɗannan da ke cikin kasashen waɗanda suke sun iya yaran su ne suke jin haushin da mu ke da dukiya don mu su je su kokona su kashe mutane duk abin da za ka faɗa an yarda har na maguzanci har na gargajiya kai dai wannan sunan nake kada ka ce shari'ar Allah kar ka ce shari'ar musulunci kar ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyakacin abin da ba sa kaunar su take ne shi ke kirkita ya ko za su wannan suna musulunci din nan amana ne akan wuyan dukkan musulmi duk inda yake duk kujerar da kake kai duk kasuwancin da kake da shi duk iliminka duk jama'arka wallahi tallahi wannan suna amana ce kaunar manzon Allah da yaɗa shi da nanata shi da kare shi amana in kai sakaci a ciki wallahi tallahi kaje ka haɗu da Allah ka yi hasara duk kujerar da kake zaune a kai duk mulkin da za a baka duk dukiyar da za a baka duk wannan musulunci da kake gani sanadiyarsa manzon Allah fa ya ji aka yi masa rufe jinin sa ya ɗaya wannan musulunci shine annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki ba mataimaki shugaban kasa ba shugaban kasa ba ataitani min al-mulki yace duk wani shugaban kasar duniyar nan annabi Yusuf ya fi shi kyau ba wannan ku gani da annabi Yusuf da shugaban kasar duniya shugabannin duniya duka annabi Yusuf ya fi shi kyau ya fi su ilimi ko ga annabci ga manzanci yace rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith Allah ka bani mulki kuma ka bani ilimi annabi ne manzo ga kuma fassarar mafarki fatir as-samawati wal ard kai ne mahalicin samai da kasa anta waliyyi fid dunya wal akhirah kai ne majibincin al'amarina kai ne masoyina yanka ni za su yi ɗaya za su yi da nama na jin daɗi zai yi wahala zai yi kai kaɗai nake kauna kai ne masoyina kai ne majibincin al'amarina amana kenan da ke kan dukkan wuyar dukkan musulmi tawaffani musliman wannan musulunci da kake sha baya don an dora ka kan mutane wannan musulunci da kake kushewa don ka samu kuɗi wannan musulunci da kake takewa don kana bukatar kaza annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman bayan an gama mulki an ji daɗi an zauna ina ne Abuja ko Lagos ko Ghana ko Saudiya ko menene karshen mulki kakab baki ɗaya ina za a dawo sai mutum ya bada mutu kana faduwa kana mutuwa shikenan sun gama da kai ba su bukatar ka yanzu ka gama musu aiki shi a tattaro a kai ku kai mu mutane su yi mai shari'ar musulunci ashe da kake ku kai ma mutanensa ku kai shi kaza ku kai shi waje kaza in Hadija ne in Gumel ne in Kano ne in Adamawa ne in Gombe ne ko mene ku kai shi ku kai shi mun gama da shi ku je su yi mishi shari'ar musulunci a lokacin kuma ba zai iya ce a ba zai baya so shari'ar musulunci ba a je a wanke shi a shari'ar musulunci ba haka yace ba a kama ma ruwa a gama da lallo a kama ma ruwa a yi ma alwala sa'annan a je a tsaya a yi ma sallah sa'annan a je a santi shari'ar musulunci ba shi ƙarya kake yi kowane ne kaji suke ce ke maka a lokacin kana da daman wasanni ne da kaje gidan gaskiya ba hausa yace ya riga mu gidan gaskiya ashe mutum na mutuwa ya koma gidan gaskiya ke za a yi maka shari'ar musulunci sa'annan aka sa ka kabari wannan abubuwan da ake so ba a so ka faɗi sunan su Allah da ya halice ka manzon da aka aiko maka addinin musulunci su ne farko abin da za a tambaye kamar rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka ba haka bane yace tawaffani musliman ka kashe ni ina musulmi wannan musuluncin da suke gudu don sun samu shinkafa da taliya sun samu menene burodi sun samu nama kaza sun sayi menene da menene sun dauki addinin sun sayar su ci shinkafansu da taliya wannan musuluncin da kake gudu don ka samu kudi yace tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin sa'annan kuma ka sa ni cikin bayan ka da gari
duk inda kake ko inda kake namiji ne ko mace kana da kuɗi ba ka da kuɗi kana da abin da zaka ci ba ka da abin da zaka ci wallahi tallahi abubuwa guda uku din nan amana ne akan wuyanka Allah da ya halicce ka annabin da aka aiko maka addinin musulunci da yasa ka zama wani abu in kai sakaci da su don ka samu wani abu ko don ka dawwama don ko don kai wani abu wallahi tallahi kai ƙarya in ba ka so a zage ka ne ko a zarge ka ko a bata maka to dama ka bata lokaci ka ma duk kowa rashin hankali ka ma duk kowa bauta